Ga jerin jami'o'i guda 10 mafiya tsufa a ƙasar baki ɗaya su ne jami'an farko a wannan ƙasar. A lamba na 10 muna da jami'ar Ilorin, wannan jami'ar fa tana a jihar Kwara, wannan jami'ar fa an samar da ita ne a shekarar 1975. Kana a lamba na 9 muna da jami'ar Jos, wannan jami'ar fa tana a jihar Filato, ita ma haka zalika fa an samar da ita ne a shekarar 1975. A lamba na 8 muna da jami'ar Kalaba, wannan jami'ar fa tana a jihar Cross River, haka zalika ita ma fa an samar da ita ne a shekarar 1975. A lamba na 7 muna da jami'ar Maiduguri wanda take a jihar Borno, wannan jami'ar fa tana ɗaya daga cikin manyan jami'o'i da ake ji da su a ƙasar baki ɗaya musamman a arewacin Najeriya. Ita ma haka zalika an samar da wannan jami'ar ne a shekarar 1975. Kana a lamba na 6 muna da jami'ar Benin, wannan jami'ar ita ma fa babbar jami'a ne, tana a jihar Edo, an samar da ita ne a shekarar 1970. Sai kuma a lamba na 5 muna da jami'ar Lagos, wannan jami'ar babba ne a ƙasar baki ɗaya, ita ma fa wannan jami'ar an samar da ita ne a shekarar 1962. Sai kuma a lamba na 4 muna da jami'ar Ahmadu Bello wanda take a Zaria, ɗaya daga cikin manyan jami'o'i musamman a arewacin Najeriya, wannan jami'ar an samar da ita ne ita ma a shekarar 1972. A lamba na 3 kuwa muna da jami'ar Obafemi Awolowo, wannan jami'ar fa tana a jihar Osun, babban jami'a ce sosai fiye da duk yanda kake tunani, an samar da ita ne a shekarar 1961. Sai kuma a lamba na 2 muna da jami'ar Najeriya wanda aka fi sani da Nsukka, wannan jami'ar fa tana a jihar Enugu, babba ce sosai ba kaɗan ba, an samar da ita ne a shekarar 1960. Sai da ƙarshe a lamba na 1 muna da jami'ar Ibadan, wannan jami'ar fa tana a jihar Oyo, ita ce jami'a ta farko da aka samar a ƙasar, inda aka samar da wannan jami'ar a shekarar 1948.